Can I join you, please? Okay. Sunana fa ta kira. You are free. Alright, thank you. Maiciyawa. Kakara. My name is Mary. I've been looking for this opportunity to talk to you. I've been seeing you in my area. I just want to tell you that I love you and I would like to spend the rest of my life with you. Abokina ta yi kasuwa. Haba. Ka san me tace? Wai ta dade tana ganin ka wasu. Tana neman lokaci irin na yau ta sanar da kai cewa tana son. Ni dai? Kai ƙarya ne ba gaskiya bane ba ni bane. San ba ƙarya ne? Kai ƙarya ne ni ba yadda ba. Gaskiya ba yadda ba. Ai tunda ba ka sa na ake ganin ko ka ga. Will you love me from the bottom of your heart? Ka ci ko ta sake da ni fa. Take cewa. Will you love me from the bottom of your heart? Menene will din? Ya hakuri ashe baka da turanci. Wai zaka so ta har kafan zuciyarka. Kai ni dai ai ina son ta tun daga cikin kai tun da na ganta daga can ta taso ta taho naji ina son ta har cikin kafin zuciya na son ta nake ka gaya mata kora mata bayani zuciya. Baby, she said love you too, even before you reach it. But he doesn't know how to prove it. Okay, so should I prove it to you? Oh my God. Baki gane ne bane yanzu na gan mafarkin ki mun ci soyayya da ke kin fa iya soyayya sosai. What are you saying? Yanzu muka gama soyayya da ke hakika ce in ba ni ba sai dai ki mutu. Seriously, will you get out from my presence? Wallahi will you wallahi kin ce will you kuma tun a can mafarki na ce miki will you wallahi will you get out from my presence? Kaman ki bai kamata kina maimaita will you ba ai tun a mafarkin kafin ki ce will you wallahi will you You must be crazy. Haba wannan kuma ban ji shi ba.